Bismillahirrahmanirrahim. Uwar gafarallu. Babi na 13. To masu saurare dai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group ɗinku. Idan ba ku manta ba a baya mun tsaya inda bara na kai miki ɗakin ki za ki fi sakewa. To a nan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Ƙasa ta yi da kanta tana wasa da ‘yan yatsunta. Ashraf ne ya shigo shi da Yasir. Tun da ya ji ya yi aure yake tsokanarsa sai da suka shigo ya yi shiru. Gabanta ne ya waɗi jin ƙamshin mayataccen turarensa. Zama suka yi da Yasir ya gaishe da Hajiya. Ba tare da ta jiyo ba cikin sanyin murya ta ce ina kwana. Da sauri Yasir ya ce lafiya ƙalau amaryanmu ya kwanan baƙunta. Takaici ne ya kama Ashraf. Don haka ya take kafar Yasir. Ai sai ta zaton ita wata abaci. Har wani tambayi ta yake ina kwana. Amsa mai dai cikin sanyin nan nata Yasir ya ce. Hajiya, amma sai Rabtsin da Ashraf zai tafi har da amaryanmu ko? Na ga lokaci na karatowa sauran 3 weeks. Idan kuma ya dawo a yi zaɓe. Allah ya ba mu sa'a. Habawa, Ashraf ji yayi tamkar ya shaƙe wuyan Yasir. Ya san idan Hajiya ta ji cewa za su yi tafiya tare da ita. So ya sai ana gobe zai tafi ya faɗa mata da asuba. Ya tashi ya ce kiran gaggawa ne. Ransa bai ƙara ɓaci ba sai da ya ce Hajiya na ciwo. Wannan dole ne gunwa zai barta, ni ma Umara zan tafi. Dariya Yasir ya yi ganin abokin nasa ya shaƙa ya ce. Allah ya kai mu lokacin ita kuma in sai a kawo min ita. Amin ya Allah, cewar Hajiya Baba Gaji ce ta kai ta dawo. Suka gaisa da Yasir ta ce, ‘yata na kai miki, tashi mu fi da ta ce, na gode. Dan karamin tsaki Ashraf ya ja sarai Hajiya ta ji shi. Amma akwai ranar kamu, domin kallo ɗaya za ka fi daga san babbar mace ce. A ƙananan shekarunta tana da wannan kayan. Ina kuwa da ta ƙara girma komai ya ƙara fitowa. Yanzu ma haka ƙirjinta yawa. Yawwa wata mai shayarwa. Ba ma inda za ta bi shi. Zama za ta yi ta gyara ta san halin Ashsare. Yanzu haka ma da ba shi da aure daurewa kawai yake. Kullum shi kenan cikin shan lemon tsami. Ajiyar zuciya da sauke lokacin da ta gama wannan tunani ta ce. Baba Gaji, yau me za mu ci ne wallahi ji nake ba na son cin komai. Baba Gaji ta ce, ko za mu yi dambun shinkafa? Da sauri Hajiya ta ce oke to mu yi shi. Tafiya kicin Baba Gaji ta yi Yasir ya duba Ashraf ya ce. Ash, wai kowane irin mutum ne. Abin da kake baya dacewa. Dan Allah Hajiya biki ga yarinyar nan tana ganin sa ta ɗimauce ba? Ko biki ga wani irin kallo da yake jefanta da shi ba? Gaskiya ka gyara halinka. Ransa ne ya ɓaci ya ce. Ai ni ba mutum bane aljani ne. Dan rainin hankali. Tun ɗazu kake damuna da magana. So dai kake ta ce na yi laifi. Aka ɗaura min auren nan ban ce ƙala ba. Sai yanzu kuma na ce wani abu. Gama kallon Hajiya ta yi ta ce. Faɗan gaskiya ya maka shi duk inda ɗan adam yake ba a raina shi. Ban ga laifin wannan yarinyar ba. Ba abin da ta nema ta rasa amma kake yi mata wannan cin mutunci. Wallahi Ashraf gaba za ka zo kana yi min magiya. Ina ba zan baka ba. Irin su Mufida ba abin wulaƙantawa ba ne. Kowace mace da kake gani akwai irin nata sirrin. Dariya ce ta kusan kubce mai akan wannan abin ya yi kuka tab. Ai ba a yi yarinyar da zai kuka a kanta. Da a ce ya yi aure da wuri. Idan ya rantse ba zai kafara ba zai iya haifar kamar ta. Idan ma bata ƙarasa ita ɗan ba kaɗan ne. Ya ce, Hajiya biki ga irin rainin hankalin da yake neman yi min ba. Tun da ya ji maganan nan yake dariya. Ni wallahi mamakin ma iyayenta na gani. Wannan me za ta yi har a wani aurar da ita? Ya ba wata 'yar tsana. Da a ce babba ce ba zan damu ba. Amma kun aura min 'yar 17 ya saba Hajiya. Dariya Hajiya ta yi ta ce, bata ƙarasa ba ma 16 years take. Inna lillahi. Kama ji shikenan wallahi ta gama raina ne. Hajiya ta ce, tukunna ma ai yanzu ba a yi komai ba raini sai nan gaba. Da sauri ya zaro manyan idanuwansa ya ce,
Hajiya, baki kuma zaki yi min? Jin sallaman Ni'ima da sauri dukkan suka kalli ƙofar falon. Da ƙyar take jan akwati tana zuwa tsakar falon ta saki gauran numfashi da ce, wallahi iya gajiya na gaji. Da ƙyar nake jan abar Hajiya barka da safiya. Sannu barka dai, hutu aka yi haka? Domin na san malam ba zai bar ki taho ba idan ba hutu aka yi ba. Ko irin ziyarar nan yanzu kin daina kawo min. Zama tai tana gaishe da siyasan. Amsawa Yasir ya banda Ashraf ko a jikinta ta ce, wallahi, hutu aka yi mana, ina inti take? Tana ɗakin mamanta tana bacci. Muna ta kamar bata san an yi auren ba ta ce. Anta Aisha ce ta dawo daga Dubai din? Dariya Hajiya ta ce a'a ba ita bace. Abban inti ya yi aure. Murmushi ta tana sauke gyalanta ta ce kai masha Allah. Ya Ashraf congratulations. Hajiya nuna min inda take na je na ga antin tawo. Hajiya ta ce tana ɗakin na sai bana da. Da sauri Ni'ima ta ce a bata tare ba kenan. Hajiya ta ce bai karasa gyare-gyaren da ya ke ba. Shi yasa. Oke Ni'ima ta faɗa tana tafiya. Hawa sama ta yi ta tura ƙofar ɗakin ba tare da ta yi sallama ba. Tana wani gyatsuna da sauri mafi da ta ɗago ganin baƙuwar fuska da ce. Ina kwana? Isa inda inti take kwance Ni'ima ta yi. Ba tare da ta amsa gaisuwarta ba ta ce my princess. Kallon yarinyar ta ga tana bacci. Ɗaukanta ta yi ta fita tare da banko mafi da ƙofa. Sosai mafi da ta ji tsoro ganin ta wani banko mata ƙofa. Tattara kayan da Baba Gaji ta kawo mata ta yi ta ajiye a gefe. Domin ko rabi bata iya ci ba. Ta ci gaba da tilawar karatun da take. Nima na fita Indi ta saka kuka. Tana ummina wayyo ummina tana ina. Dariya Hajiya ta yi ta ce, tun kamin ta cika mana kunne mai da ita. Kwata-kwata yau ko matsa daga Indi take ba ta so ta yi. Ɗazu toilet ta shiga don baki ga ihun da take ba. Zato ta yi guduwa ta yi ta barta. Da sauri Ni'ima ta kalla Hajiya ta ce, daman ta santa ne? Kai Hajiya ta girgiza, domin ba ta so a nuna Ni'ima cewa ba mafi da ce ta haife ta ba. Sosai ta gane me Hajiya take nufi. Ba ƙaramin takaici ta ji hakan ba, ranta ya ɓaci tamkar kububuwa ta hau sama. Daman ita Inti ke nuna irin sannan, ko albarkacin hakan Ashraf ya so ta. Tana shiga ta ajiye Inti ta kalli Mufida ta ce, me kika yi mata a matsayina na mahaifiyar taki? Ta ƙi yadda da ni, ke wace irin bakar kaddara ce. Lokaci ɗaya kin zo kin canja komai. Shiru Mufida ta yi ƙasa da kanta ba tare da ta ɗago ba ta ci gaba da karatunta. Ganin bata kula ta ba kuma yarinyar tana da wayo sosai. Kar ta faɗa ta fice ranta a ɓace. Saukowa ta yi tana cewa Hajiya, lalle yaro ba shi da amana. Yanzu kirikiri yarinyar nan ta ƙi yadda da ni. Ina mai da ita kin ga yadda ta yi shiru? Ba fa ɗaukar ta yi ba. Hajiya ta ce ikon Allah kenan. Allah ya ƙara haɗa zukatansu. Bata ce komai ba ta nemi guri ta zauna cikin ɗaki kuwa. Tana fita ta saka a ɗakin na take. Sannan ta hau kan gadon ta ce, ƙawata me zaki ci, dankali ko kuma doya zaki ci? Ummi na wanne kika ci? Murmushi ta yi na jin daɗin irin son da yarinyar take nuna mata ci. Ni dankali na ci. Hannu ta miƙo mata, ɗaga ta yi ta sauko ita ƙasa. Tofin da ta yi a kofi ta rage mata, ta miƙa mata ta ce, in gwa sha wannan kafin ki ci komai Allah ya baki lafiya. Asmi amsa ta ce amin. Bayan ta sha ta zuba mata da dankali da kwai. Tana bata a baki tana yi mata hira. Sosai take dariya kan fi da maki take cikin nishaɗi. Bayan ta gama ce ta zaro tishu a cikin bot ta goge mata baki. Ajiyewa ta yi ta ce, zan je na kai kayan nan kicin yanzu zan dawo ba zan daɗe ba. Da sauri Intisar ta noke kafada ta ce, wallahi ban yadda ba, komawa zaki ki bar ni. Ajiyar zuciya ta sauke da kamun hannunta ta rike ta ce, ba zan taɓa guduwa ba. Kin ga bai kamata mu ci abinci sannan mu bar shi a nan ba. Kina so a ce ni ƙazama ce? Duk abin da yake suke faɗa ta ya ji su. Da aka yi turo ƙofar kamar ko da yaushe.
salamarsa ciki-ciki sai ka nutsu za ka fahimci ga abin da ya ce. Abu na farko da Mufida ta fahimta ba shi da surutu, sannan bai fiye son mutane ba, ya fi so kowa ya harkar gabansa. Maganar da Intisar ta yi ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta lula. Jita Intisar tana cewa, yauwa Abi, ka ɗauki kayan nan idan za ka fita ka kai su kicin. Ummi na ce za ta kai, ba na so ta gudu ta bar ni. Zaro ido Mufida ta yi da ce, wallahi ba inda zan je ki banni na kai na dawo, ko kuma kina so na goya ki. Dariya ta yi ta rike mata hannu cikin murna ta ce, ina so. Zama ya akan amshi ya miƙo hannunsa ya ɗauke ta ya ce, my princess. Abina, yau Ummi za ta goya ni. Nuna waye kamar bai san me take faɗa ba. Ya buɗe magani zuba ya amarfinsa ya bata. Ta sha sai da ya gama bata magani. Sannan ta jiyo ihu ta saka ta ce, Abi ta tafi. Tsawa ya daka mata ya ce, ki nutsu mana za ta dawo. Bai rufe bakinsa ba sai ga ta zama ta yi a kan gadon. Takurewa ta tana wasa da yatsanta. Kwanciya inda ta yi a jikinsa tana sauke ajiyar zuciya ta ce, baki gudu ba Ummi na? Kai ta ɗaga mata kurin ba tare da ta kalli inda take bai ce zo ki ga. Ɗagowa ta yi sai ta kamar ba da ita yake ba. Da haka ta yi banza da shi, ɗan ɗaga sautin sai ya ce da ke fa nake. Tasowa ta yi a hankali ta tsugunna a gabansa. Fara yi mata bayanin yadda za ta ba Inti magani. Bayan ya gama ya ce kin fahimta? Kai ta gyaɗa tana mai jan numfashi. Ke kuma ce da ba za ki iya buɗe baki ki yi magana ba. A hankali ta ce na gane. Wani shegin kallo ya yi mata sai da hantar cikinta ta kaɗa. Ɗaukar ledan maganin za ta yi. Ya riƙe hannunta. Dukkansu a tare suka ji wani irin shock. Musamman ma Ashraf da ya daɗe hakan bai faru da shi ba. Da sauri ya janye hannunsa tare da tashi ya ajiye Intisar ya fita. Tare da buga mata ƙofa. Bin bayansa ta yi da kallo idanuwanta suka cika da ƙwallo. Ita kuma ka Allah ya jarabce ta da miji irin Ashraf. Tashi ta yi ta goge ƙwalla ta fito. Kai tsaye kicin ta nufa, kallon Baba Gaje ta yi ta ce, Baba lafiya na ga kina riƙe ciki? Wallahi ‘yata ciki na ke min ciwo. Cikin tausaya Mufida ta ce, Allah ya baki lafiya. Me za a girka ni sai na ɗora. Rufa min asiri. Ni a'a bar shi zan iya a haka. Mufida ta ce, Baba dan girman Allah ki haƙuri ki bani. Ta ya za ki yi aiki baki da lafiya? Zama Baba ta yi akan kujerar da ke cikin kicin ɗin ta ce, Shikenan dambu za a yi. Murmushin jin daɗi ta yi ta ce, Yawwa Baba ko kefa? Kai Baba kawai ta gyaɗa mata ta mai da kanta ta kwantar kanta bin. Cikin ƙwarewa take komai. Tun kafin ta gama ƙamshi ya karaɗe ko'ina na gidan. Hajiya fitowa ta yi tana cewa yau Baba Gaje special girki ke mana irin wannan ƙamshi haka? Ta faɗa tana shigowa cikin kicin ɗin. Ganin Mufida ke yin kallon mamaki ta yi mata ta ce, Ina Baba Gajen take? Kin ganta ba ta da lafiya. Shi ne na amsa nake yi. Cikin tausayawa Hajiya ta ce sannu Baba Allah ya sauki. Amin ya Allah, na gode Hajiya. Ba komai ta faɗa tana fita. Gama girkin ta yi ta jera a kan dainin. Kamar ta shekara a gidan ta san yadda suke yi har kunun aya ta yi musu. Wanda ya ji kayan haɗi. Ga sanyi da ya ta ce, Hajiya na gama. Sannan Allah ya miki albarka. Kai ta sunkuya tana wasa da hannunta ta ce amin. Ki gyaro jikinki. Ki zo zan aike ki akwai wasu turaruka a cikin bedroom ɗina. Ki ɗauka naki ne. Cikin sanyin murya ta ce na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi ya cikan mahaifa. Ba ƙaramin jin daɗin addu'ar da Mufida take mata take yi ba ta ce amin. Tafiya ta yi ɗakin ta ɗauko leda ta ɗauro sama da su. Wanka ta yi kayan da ke cikin wardrobe. Ta ɗauki doguwar riga ta saka. Tare da hijabi. Fesa turaren da Hajiya ta bata ta yi ta fito har yanzu tana zaune. Inda take tsugunnawa ta yi ta ce Hajiya gani. Yau sannin ki fa Allah ya albarka. Je ki fad ɗin Ashraf ki kira min shi. Sai kin zagaya baya sannan za ki ga wani bakin gate. Shi ne wajen naku. Tashi ta yi jikinta a sanye ta ce, To, fita ta yi kamar yadda Hajiya ta kwatanta mata. Haka ta bi har ta yi safar ɗin nasu. Tura gate ɗin ta yi sai ko aka ci sa'a. A buɗe ta shiga. Sosai wajen ya ƙawatar da ita komai ya yi kyau. Duk da ba wani girma ne da shi ba amma an ƙawata shi. Kallo ɗaya za ka yi wa gurin ka san
zaman mace ɗaya ce. Wata ƙofa ta buga lura ta yi kamar wajen tirenin ne, tun daga injin tirenin da ta ɗan leƙa ta wata bula farin gilas ne, amma ba a ganin komai. Shi kuma na ciki zai iya gano mutum. Karaf idan Ashraf ya sauka kanta, saukowa ya daga kan injin da yake ya goge jikinsa da tawul. Daga shi sai boxer short. Halittarsa duka bayyane take. Ba abin da ya ɓoye idanuwansa tun ɗazu da suka yi ja. Har yanzu ba su ware ba. Buɗewa ya yi, ta ƙara saka hannu za ta ƙara liƙawa. Sai jin hannun da ta yi a jikin mutum. Da sauri ta ja baya, jikinta na rawa ƙasa. Ta yi da kanta, idanuwanta tuni suka karo. Ja da baya ta yi, matsawa ta yi ya ce shigo. Kasa shiga ta yi sai kakarwa da jikinta ke mata. Wata uwar tsawa ya daka mata. Ai ba shiri ta shiga ciki tana lafewa a jikin bango. Zama ya kan kujera ya ɗauki ruwa mai sanyi katuwar roba. Tunda ya ɗaga ta bai sauke ta ba sai da ya ga babu. Ya jefar da robar ya kalle ta ya ce, me ya kawo kyare ke leke na? Ko kasa hakuri kika yi? Kin saba da bin ma. Kasa ƙarasawa ya rantse idansa. Kuka ta saka har da sheƙa, ƙara daka mata tsawa ya yi.